Domin samun isowar sababbin ayyukanmu a kan kari, sai ka danna subscribe sannan ka danna ƙararrawar sanarwa. Kada ka manta ka danna like, kai har ma da yin download da kuma yin sharing zuwa ga abokan arziki don samu. Suwitina idan na ji ana ambatan kalmar Queen to fa babu wacce nake ganin dacewarta da sunan Saike, domin dukkanin wata sarauniya hoto take zame mini yayin da kika gilma daidai da kiftawar ido ta faifan zuciyata. Idan na rufe idanuwa na sai ki bullo mini ta cikin zuciyata, idan na kulle zuciyata sai ki bullo mini ta idanuwa na. Idan na juya bayana sai na ji tamkar muryarki ne yake ta kiran habibina. Idan na waiga kuma sai kike yi mini kizo cikin kyakkyawar surar nan taki. Tabbas a yanzu na gano cewa tsantsar tsabar tsagwaron ƙaunarki ne kawai da ya yi mini mamaya ta ko'ina. Babu makawa, na kamu ne da cutar ƙaunarki, ki tallafe ni da magani.